wallahi wannan ita ce aqidanmu ahlus sunna salafiyin. Mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam kafira ce, amma da yawa wasu munafikan ahlus sunna rubabbu suna jin kunya ko tsoro dan saboda kada jahilai su juya. Kai Allah ya tsine ma albarka da kai da duk wani mai aƙida irin taka wacce ba shi da ilimin da zai fito da shi na gaskiya, sai wanda in ya fito da shi za a yi cece ku ce an ci mutuncin annabi Muhammadu ne. Allah ya tsine wannan gaskiyar, wallahi Allah ya tsine maka albarka. Ni abin ne yana bani mamaki, shi yasa nake gaya muku ni fa duk tarin ilimin mutum idan yana daga sama yana taɓo ƙasa, wallahi in dai baka tsarkake lafazin ka yanda za ka yi magana akan annabi Muhammadu ko da gaskiya za ka faɗa, wallahi jahili ne kai, kwanda wani jahilin da kai. Me yasa da dama idan tijjaniya za a taɓa hancin takalmin annabi Muhammadu ruhin mu baya iya ɗaukan mu, saboda mu da abin da ya alakantu da manzon Allah girmama shi muke yi. Ni fa ban ce ba za ka furta gaskiya ba, amma ka girmama lafazin ka yayin da kake maganar manzon Allah. Dan Allah ku saurari maganar shewa ne. Ron number wallahi ƙarya kake. Ko Bukari ne ya ruwaito wannan hadisi, shi ma Bukari ƙarya yake. Ai ba masumi bane Bukarin. Ƙarya yake ko shi ya ruwaito wannan hadisi. Iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullah. Amma gaskiya Allah in dai baka tashi alkiyama ba a wannan sati, ni wallahi Allah baka burge ni ba. Astaghfirullah. Wallahi ni da a ce Allah zai dakata, wallahi da ranar lahira Allah me zai hana ka kwashe duk halittanka ka saka mu a cikin wutar jahannama ko sati uku ne mu. Allah me zai hana ka kwashe mu duka halittanka ka saka mu a gidan wuta ko sati uku ne mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Husaini, duk wanda ma bai tsine maka albarka ba shi Allah sai ya tsine masa albarka. Duk wanda bai tsine maka albarka ba shi Allah sai ya tsine maka albarka. Duk kuma wanda ya tsine maka albarka to zai samu lada. Wannan a mazhaba ta kenan. A mazhaba ta duk wanda ya tsine maka albarka to zai samu lada. Duk kuma wanda bai tsine maka albarka ba to yana da zunubi. Yanzu wannan ita ce izala, kuma gashi nan da bakin sa yana faɗi wannan ita ce aqidan su izala. To wallahi ko Allah ba zai tashi alkiyama ba zan yi izala ba. Ko Allah ba zai tashi alkiyama ba, wallahi tallahi ba zan yi izala ba. Kuma da in yi izala gara in kasance a cikin masu cewa komai Allah ne. Domin su yan izala kai tsaye raina annabi suke, su kuma kaddara ma masu cewa komai Allah ne raina Allah suke. To ni dai da raina annabi gara in raina Allah. Dukanin su sabo ne, amma da in kasance a cikin masu raina annabi sallallahu alaihi wasallam gara in kasance a cikin masu raina Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa naga yan izala suna ta murna da wata takarda da ECOWAS ta fita, ECOWAS akan cewa babu hukunci ga wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Naga yan izala suna ta murna. Wannan kungiya ma ta ECOWAS Allah ya tsine mata albarka. Wannan kungiya ta ECOWAS muna roƙon Shehu Ibrahim ya bi ta kanta. Wannan kungiya ta ECOWAS muna roƙon Shehu Ibrahim ya bi ta kanta. Shehu Ibrahim ya yi fatali da ita, Shehu Ibrahim ya bi ta kan wannan kungiya ta ECOWAS. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.